Yaushe ka shigo gari to? Na kai wajen wata 8 a garin nan. A haba. Zo mu je ka gaishe da. Ok, mu gaisa? Allah sarki. Wannan ita ce matar taka? Ya ita ce matattawa. Allah sarki, kuma haulon kuke tare? Mun kai shekara 1 kenan yanzu. Me yasa ka tambaya? No, na tambaya ne kawai saboda ya kamata a ce na ga baby a kusa. Ikon Allah. Insha Allah nan da watanni za ka ga baby insha Allah. Allah sarki, to Allah ya kawo shi lafiya. Sannan ina wuni? Lafiya kala wallahi, ya gida. Alhamdulillah. Oh Kamal, ina matarka Laila Tahir? Tana nan lafiya kala wallahi, yanzu ma ina sauni ne zan je asibiti, mahaifinta ba shi da lafiya. Oh, Allah ba shi lafiya. Amin ya rabbi. Can I have your contact please? Okay. Ga mun namban ka? Ko kuma samun namban ka na tashi sai in kira ka ko? Okay, shikenan ba matsala. Hope dai baka manta da sunana ba. Haba Munir, ya zan manta da sunanka. Shikenan, na gode sosai, na gode. Sai mun yi magana, sai mun yi waya, sai an jima. Wato sai mun yi waya.